Mana maganin zaman bana dole ba za su sha kashi. Biya ne dan dambe ya fito kowa ya baya. Karan bana maganin zoman bana dole maza ku sha kashi. Tun da biya na shigo to dole maza ku sha baya. Na sha aradi na sha yasin ba na shakar kowa. Kai ya musa ke kiɗa na kalango yanzu maza su zama gawa. Kai kowar ganin siriri allura ba ta karyewa. Ga biya nan dan mai a dube zo da gaggawa. Shigo fili su sha kallo yau zaki zai buge giwa. Kai ya mu idan ka nemi kirari kamar na haudu kan kowa. Yau hanci za ya shage jini. Maganin zaman bana dole maza su sha kashi. Biya ne dan dambe ya fito kowa ya baya. Kai Nasir ajanda ya mu baba abin da na ku akwai kita. Na ce ku raga zamun kalangu amma ba ku a dokata. Ai ka san ba a horare dan ba akwai kita. Na je gabar na samo sa'a mai garin mu ya bace ta. Na je yamma na samo sa'a mai garin mu ya bace ta. Na je arewa nan ma na samo haka nan ya bace ta. Na je kudu na samo sa'a nan ma ya bace ta. To yau na ca ko mutuwa in ka isa zo ka bace ta dan mai cinjar. Kai biya zo shigo fili maza yan damba sun taru. Kowa kai yake wuta ya gani zaki maganin kwaro. Kai ya mu rage kiɗan nan kar ka ziga ni yau da dafu. Aba kai zaki shagon awal fito ga dokin katon nan. Ka ga fa ya mu kar adada. Ni dai ban san ka da raki ba. Ga daya a bakin goma ya sha zarci ya goshi biya baya tsoro. Yawa doki shi shiga baki yawa. Karan mana maganin zaman bana dole maza su sha kashi. Biya ne dan dambe ya fito kowa ya baya. Kai ya mu dakata a duban hanci na waye yana kunne. Wannan katon mai da mutunci yau sai na jamar kunne. Da naushi da duka da cizo duk kaɗa ni dai da kan shube. Kai zubar ruwan ake yata da ɗau sanyi da ƙara zuma. Duk dukan da zanemar kar ku raba don Allah ku bar ya da ku. Ni na yarda a yada zare da alibiya kake zance in ka isa so ka doke ni. Kawai fito. Sannan ku dana mana kararrawar sanarwa Ali Fiya TV.